Jama'a masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na farko na shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW. A jerin rahotannin da muka muku tanadi a wannan zangon za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta fara aikin sauya motocin da ke amfani da man fetur zuwa iskar gas kyauta ga masu motocin haya. Al'ummar jihar Zamfara duk a Najeriya na yin kira ga gwamnati da ta ɗauki matakin gaggawa game da harajin da 'yan bindiga suka sanya wa mutanen ƙauyuka. Za mu je Nijar domin jin yadda mata suke cin kasuwar busasshiyar shinkafa a Gaya. A Ghana kuwa an fara ɗaukar matakai ne na kawo ƙarshen sharar bola ko kuma ta roba da nufin killace muhalli. Waɗannan da masu batutuwan za su zo bayan na gabatar da labaran duniya. DW labarun duniya. Tsofaffin 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican a Amurka sun yi wa Trump mubaya'a. Rasha da Ukraine za su yi musayar fursunoni. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin harin masallacin da aka kai harin da aka kai na masallacin 'yan Shi'a da ke Oman. Ɗan takarar neman shugaban ƙasar Amurka na jam'iyyar Republican Donald Trump ya sake komawa babban taron jam'iyyarsa na ƙasa, yayin da tsofaffin abokan takarar neman shugaban ƙasa na jam'iyyar suka nuna goyon bayansu ga tsohon shugaban ƙasar. Uku daga cikin tsofaffin 'yan takarar sun yi ta koɗa shugaba Trump tare da nuna goyon bayansu ƙarara. Daga cikin waɗanda suka yi ta koɗa sa kuwa har da tsohuwar jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley, da ta yi ikirarin cewa haɗin kan jam'iyyar zai ceto Amurka. Shugaba Trump ɗauke da bandeji a kunnensa sakamakon raunin da ya ji a yunkurin kashe shi da aka yi, ya yi ta ɗaga hannu ga jama'a tare da miƙa godiyarsa. Ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta ce Jamus ba za ta ci gaba da ƙulla alaƙa da jamhuriyar Nijar ba saboda rashin yardar da ta shiga tsakaninsu da majalisar mulkin sojin ƙasar. Baerbock ta bayyana hakan ne a lokacin da take ganawa da shugaba Alassane Ouattara na kasar Cote d'Ivoire a ziyarar da take yi a yankin yammacin Afirka. Baerbock ta kara cewa duk da rashin aminci tsakanin bangarorin biyu, Jamus ba za ta dakatar da tallafin jin kai da take baiwa al'ummar Nijar ba saboda ba su da hannu cikin abin da ya faru. Tun da ranar 6 ga wannan watan da muke ciki ne Jamus ta sanar da kawo ƙarshen ayyukanta a sansanin sojin saman Nijar da ma janye sauran gwamman dakaranta zuwa nan da ranar 31 ga watan gobe. Tun bayan da Nijar ta fuskanci juyin mulki a bara, sojoji da ke mulki suka yanke hulɗa da tsohuwar uwar gijiyarsu Faransa da ma sauran ƙasashen yammacin Turai, inda suka fara ɗasawa da Rasha. A gaba yau ne ake sa ran Rasha da Ukraine za su yi musayar fursunoni 90 a tsakaninsu a wata yarjejeniya ta bangaren haɗaɗɗiyar daular Larabawa, kamar yadda kafar Bloomberg ta ruwaito. Sai dai kuma babu wata sanarwa daga bangaren Rasha da kuma Ukraine da suka gudanar akan gudanar da musayar fursunonin. A makon da ya gabata ne dai kafafen yaɗa labaran Ukraine suka ruwaito cewa kwamishinan kula da kare haƙƙin ɗan adam na majalisar dokokin ƙasar ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar da kuma haɗaɗɗiyar daular larabawar na shirin gudanar da wani gagarumin musayar fursunoni da Rasha. Ƙasashen biyu da ke yaƙi dai sun gudanar da irin wannan makamancin musayar tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da mamaya a Ukraine. To labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni daga India sun yi nuni da cewa kimanin sojoji 4 ne aka kashe a wani artabu da suka yi da wasu da ake zargin 'yan tawaye ne a yankin Kashmir da ake takaddama a kai. A ruwaito cewa musayar wutar ta auku ne bayan da mayakan suka kai wa jami'an da ke sintiri harin kwanton bauna a dazukan da ke gundumar Doda a yankin Jammu. Babu wata kungiya da ta fito ta ɗauki alhakin kai harin. 'Yan tawaye dai sun daɗe suna neman 'yancin cin gashin kai ga yankin na Kashmir ko kuma a haɗe ta da ƙasar Pakistan. Dukkanin ƙasashen na India da kuma Pakistan na ikirarin iko da yankin.
Ƙungiyar IS ta fito ta ɗauki alhakin kai harin masallacin 'yan Shi'a da ke babban birnin Oman. Akalla mutum 6 ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin da wasu kimanin 30 suka jikata sakamakon hari a ƙasar da ba kasafai ake ganin irin hakan ba. Tuni dai ofishin jakadancin Amurka ya gargaɗi Amurkawa mazauna ƙasar da su ƙauracewa yankin da harin ya auku. Ita kuwa ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta sanar da cewa 4 daga cikin waɗanda suka game da ajalinsu 'yan ƙasar ta ne. To labaran kenan a halin yanzu. DW harkokin